Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 133 a yau za mu tashi akan tarihin jaruma Shirilina. Shirilina dai jaruma ce wadda asalinta 'yar ƙasar Amurka ce, yayin da asalinta ya fito daga ƙasar Indiya. Wato dai ta kasance ruwa biyu, mahaifinta asalin ɗan ƙasar Amurka ne yayin da mahaifiyarta ta kasance 'yar ƙasar Indiya. Mafi rinjayen fina-finan da Shirilina ta fito an shirya su ne da yaren Telugu, wasu kuma an shirya su da yaren Kannada. Shirilina ta fara fitowa a cikin fim a shekara ta 2017 a lokacin tana matashiya bata karasa budurwa ba a cikin fim ɗin Chitrangara, wanda ta fito a matsayin jarumar fim ɗin tana karama, kafin daga baya a shekara ta 2019 ta fara fitowa a cikin fim da ta jagoranci shirin fim ɗin mai suna Kiss da aka shirya shi da yaren Kannada. Shirilina tana jin yarurruka guda 4: Turanci, Kannada, Telugu da kuma yaren Hindi. Sannan duk da cewa ta fi kusanci da masana'antar shirya fina-finai ta Telugu, amma ta fara fitowa a cikin fim ɗin da aka shirya shi da yaren Kannada lokacin tana da shekara 1 a jami'a. Sannan fim ɗin da ta fito a cikin sa ya kai labari, duk da cewa ba ita ce jarumar shirin fim ɗin ba. Bayan shekara 1 a shekara ta 2019, Shiri ta sake fitowa a cikin fim ɗin Bharate tare da jarumi Shiri Murali, inda ta samu kyakkyawan yabo daga bakin manazarta, yayin da masu sharhin bayan fage suka ce Shiri ita ce rabin fim ɗin Bharate, domin korol ɗin da ta hau a cikin fim ɗin Bharate ɗin ya taka rawar gani sosai wajen karɓuwar fim ɗin. A shekara ta 2021, Shiri ta fito a cikin fim ɗin soyayya da kuma waƙoƙi, wato romantic and musical, wato fim ɗin Puli Saddad, wanda shine fim ɗinta na farko da aka shirya shi da yaren Telugu. Fim ɗin da ya sha suka sosai da cicaka daga bakin manazarta, amma ita ta samu lambar yabo a bakin manazartan, inda suka ce ta yi ƙoƙari sosai, amma haɗinta da jarumin fim ɗin bai yi ba. A shekara ta 2022 ta sake fitowa a cikin fim ɗin By Two Love. Cikin fim ɗin ta samu rattabawar tauraro guda 8 daga manazarta guda 3. Nasara da fim ɗinta mai suna Police da yayi, wanda aka shirya shi da yaren Telugu, ya sa ta yi fice sosai, inda aka gane ta sosai, sannan aka yi mata tayin wasu fina-finai da dama a yankin Telugu, inda a shekara ta 2023 ta fito a cikin wani fim mai suna Dama, wanda jarumi Rabi Teja ya ja ragama shirin fim ɗinta na farko, wanda ya fi kawo riba ƙololuwa a dukkanin fina-finanta. Sannan fim ɗin a dukkanin fina-finan da aka shirya a yaren Telugu shi ma ya taka rawar gani sosai, inda ya zo a sahun gaba a fina-finan da suka kawo riba a yaren Telugu a shekara ta 2023. Har ila yau jaruma Shirilina ta sake fitowa a cikin fim ɗin Sikanda, wanda aka masa fassara da suna Mai Doka tare da jarumi Ram Fatineni, sai dai fim ɗin bai kai labari ba, inda fim ɗin ya faɗi sosai domin ko bai samu kyakkyawan yabo daga bakin manazarta ba. Sannan Shiri ta sake fitowa a cikin fim ɗin Bagaran Kesari tare da jarumi Bala Kirishina, wanda fim ɗin ya kere fim ɗinta na farko mai suna da Maga wajen kawo riba a ofishin dillancin fina-finai na Indiya. Sannan fim ɗin Adike Shaba ya biyo baya, wanda kamfanin fassara na Sultan suka masa fassara da suna Haifaffe, sai dai fim ɗin na Haifaffe bai kai labari ba, domin ko ya sha caccaka sosai da suka daga bakin manazarta, inda daga nan rashin sa'ar fim ɗin Haifaffe ta sake bin jaruma Shirilina a cikin fim ɗin Guntum Karam, wanda aka masa fassara da suna Mahaifiya, wanda suka fito tare da jarumi Mahesh Babu. Fim ɗin bai kai labari ba, inda aka bayyana shi da cewa ya yi faɗuwar bakar tasa a ofishin dillancin fina-finai na Indiya. A cikin fim ɗin na Mahaifiya, jaruma Shirilina ta samu lambar yabo sosai akan rawar da ta taka sosai, saboda ta taka rawa sosai tamkar macijiya tana lallan kwashewa, wanda yayin da ake koyar jaruma Shirilina rawar a cikin fim din ana ganin cewa tamkar ba za ta iya ɗaukar rawar ba, amma cikin ban mamaki ta ɗauke rawar tsaftayi ta har ma da yin ƙari. Shirilina ta samu kyaututtuka a cikin fina-finan da ta samu, wanda a cikin fina-finan da suka samar mata da kyaututtuka dai akwai fim din Kiss, Puli Sanda da Maka da kuma fim din Bagaran Kesari. An haifi jaruma Shirilina a ranar 14 ga watan Jun a shekara ta 2001 a ƙasar Indiya a yankin Telugu, saboda mahaifiyarta da kuma mahaifinta sun rabu tun tana ciki kafin a kai ga haifuwarta. Mahaifin jaruma Shirilina, wanda asalinsa ɗan ƙasar Indiya ne, amma tun yana ɗan ƙarami ya bar ƙasar Indiya ya koma ƙasar Amurka, mai suna Sufararene Subakara Raho, ɗan kwangila ne kuma ma'aikacin kamfani. Sannan mahaifiyarta Suwarnalata babban likita ce a ɓangaren kula da matsalolin mata, wanda a da a farko jaruma Shirilina mahaifiyarta ta so a ce ta zama likita, amma hankalinta ya fi karkata akan ta zama jarumar fim. A shekara ta 2022, Shirilina ta ɗauki goyon yara guda 2 waɗanda suka kasance suna da matsalar ji, wanda kuma sun rasa mahaifinsu a matsayin marayu, inda ta ɗauke su a matsayin uwar goyonsu take kula da su. Ramas Azare kuke saurara.